kai kan balai wannan mata akwai nauyi. Wayo kai je ka ce wayo. Idan ka samu waje yawa yayi yawa malam. Nawa ne kudin kwadagonka? Zaki iya bada ko nawa ne ko dan nauyin nan naki. Ba komai, Allah sa musu albarka. Kai wuce ka uku kan balai. Wani da gani ba mata gatse. Yayi ka samu waje yayi. Ban kuɗi na madan. Yawa ban kuɗi na. Kada mu baka. Yawa masakin wala suna ta yi kun ga mu abin da ake ba mu. Ga gudu, ga sauri kuma ga kuɗi mai tsabagen yawa. Malam ka buga. Ka gani ko? Kai. Amma wannan mutumin ba shi da mutunci. Ya ci min mutunci. To ya ma kamo gobe. Amma dai to ko da a ce wannan mutum zai iya wannan abu. Kai. To. Kai. Wayo idona. Filleke. Kaga wata kaman giwa. Renan kabet. Kai. Wayo. Tsibirin kalakuta. Kai. Haka Allah yake da bawansa. Wayo. Filleke. Wannan yaka ce giwa. Wayo Allah na. Yo! Ba komai, rayuwa ce. Wayo, Filleke. Ni tsoro nake kaka ba ta tsinke. Wayo. Wai. Wallahi da saura. Wallahi. Wayo. Kai. Wayo rayuwa. Wai. Amma da alamu za su samu kuɗi da yawa a watan matan nan. Za ta iya mun. Wayo. Ba ta damu abinta ba. Wala cecin ta kawai take. Wayo. Wannan mata lalata min keke. Wayo. Ayyo. Filleke. Da alamu zan samu kuɗi da yawa. Wanda zan canza keken nan koma mashin mai kafa uku. Insha Allah. Yawa. Abin ya zo. Kai da kuɗi. Barka da kuɗi. Wayo mashin mai kafa uku. Wayo. Kai. Kutu mai lesi. Ke tulluka. Wayo. Wannan mata. Kai. Sile uku. Yawa ban kuɗi na. Da yaken wahala. Ban kuɗi na. Ya! Dan wahala sai ka to. Amma wannan dan butubutun yare na man hankali. Kai. Wace ka uku. Dan butubutun na yana samun kuɗi da yawa wallahi. Amma ba komai. Insha Allah ni ma zan sai wannan mashin din. Da inda mota ta je da sannu kunkuru zai je. Ni ma zan saya koma dan butu. Wayo Allah na.